Jama'a assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda nan jihar Kano. Idan za ku iya tunawa a cikin satin nan guda 2 zuwa 3 wanda suka wuce akwai rahotanni da muka samu na faɗan 'yan daba, sannan tara titi da yau mutane kwace, har da ma tsallaka gidajen mutane da kuma ƙona wato wasu wurare na mutane musamman a unguwar Kurna da kuma wato unguwar Dala. Bayan samun wannan korafe-korafe da rahotanni, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel, wanda al'ummar wannan jihar suka wa lakabi da fada da cikawa, ya ba da umarni ga 'yan sandan antidaba a ƙarƙashin jagorancin OC antidaba SP Husaini Gimba, tare da ba su umarnin lalle a tabbatar da wato an kama waɗanda suke wannan aika-aika, wanda bayan rahotanni da muka samu daga wurin al'umma na sirri wanda an kai ga nasara, an ji labarin inda suke zama akan cewa nan ne hedikwatar su, a can suke taruwa wato su kasa kayan maye a wani kango, wato sannan kuma bayan sun kasa kayan maye da makamai, bayan an gama sha sai a fito aiki, wanda bayan an samu wannan rahoto mai girma kwamishina ya bada umarni 'yan sanda antidaba suka kai sumame a wannan kango, wanda aka yi ga nasarar kama a gurin mutum ɗaya gashi nan na tsakiya da kuke gani daga hannunka a ganka yawa, wanda kuma bayan daga nan bayan an kama shi muka samu rahotannin suwa suke aikata wannan aika-aika, musamman wani matashi gashi a farko mai suna Janare, wanda duk yana da masaniyar abubuwan nan da ake da kuma irin abubuwan da suke wato aikatawa, wanda alhamdulillah waɗancan da kuka sun juya baya, akwai wanda shi ma yana ɗaya daga cikin wannan tawaga, an je neman sa wanda kuma ya tsalle aka kama waɗancan matasa guda 4. To su mun sai su juya baya ne saboda har yanzu ba mu gama tantance irin laifukansa a ciki ba. To amma dai gashi an kama waɗannan, kuma a cikin iko Allah za ku je daga bakin su, amma kafin nan akwai wanda ya gane waɗansu a cikin su, wanda gashi yana ɗaya daga cikin waɗanda wato aka yi wa wannan aika zai mana bayani a takaice me ya faru da shi. A takaice zaka mana me ya faru da kai? Na tuwo daga gida zan je kasuwa, sai ina zuwa Kurna sai na tarar da matasa ɗauke da makamai. Ina zuwa wajen su sai suka hauni da sara, shine sai na abin nan har suka soka min wani ɗan buda a cikina. To ina tashi da naga sun min yawa kawai sai na jefar da babur sai na juya, shine suka tafi da babur ɗina. Akwai wanda ka gane a cikin su? Akwai wanda na gane ga can. Wanne a ciki? Wancan farin na gefe. Tashi tsaye, kuma ku tashi sauran guda 4. Me sunanka? Sunana Ibrahim Rabiu. Ibrahim Rabiu. Wane suna aka fi saninka da shi? Janari. Kai da me kake sha? Ina shan taba, ina shan syrup, ina shan sigari. Menene bambancin taba da sigari? Bambancin taba da sigari, ita sigari tana zuwa ne kamar anade, ita kuma taba ba tana zuwa ba anade. Ya sunan da ake gaya taba, me sunanta? Sunanta wiwi. Yawwa. To kai ba mu labarin me aka aikatawa ne gaba daya? Ni abinda zan na sani akan wannan abun, rannan ina gida da daddare, yan sanda sun je sun yi duk abubuwan da kuke aikata za ka gaya mu? duk da komai na daba muna fada, muna yin fadan daba. Da ina da ina? Da tsallake can, tsallaken Dala da tsallaken Fage, muna yin wannan fada. Sai me? To ba mu labarin kango, me yake a kangon nan? A kangon abin da muke shaye-shaye ake yi. Da suwaye? Da mu da wannan su Halifa wanda muke tare da su, da sauran mutanen unguwa wanda muke tare da su. Kai zo wanda aka kama a kangon, kai mana bayani ko? Gaskiya zaka gaya mu me sunanka? Sunana Halifa Bashir. Na'am? Halifa Bashir. Har da gemu. Shekarunka nawa? Shekara ta 26. Me da me kake sha? Ina shan tabar wiwi, ina shan sigari, ina shan syrup, kodin kenan. Ina kama ka? An kama ni a kangon da nake kwana. To waɗannan abubuwan da muka gani ga su gaba ɗaya, ba mu labari aka same su. A kangon da nake kwana duka wayannan? A nan aka same su. Me ake da su? Muna yin shaye-shaye da su. To matso. Me sunanka? Aminu Adam. Shekarunka nawa? 21. A ina kake da zama? Bacira. To me kake sha kace? Shisha kawai. Shisha kawai. Me kake yi? An kama ni da adda da gora da kayan sojoji. Kai soja ne?
a abokina ne soja. Zauna. Kamar yadda kuka ji, kai ma zauna. Waɗannan da kuke gani yanzu haka dai mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni, zan ce kusan binciken ma ya yi nisa. Gaba ɗaya abin da ya ba mu mamaki, hedikwatan nan tasu da Allah ya ba mu nasarar aka je aka kamo su da wayannan kayan maye kayan shaye-shaye, wanda daga nan ne sai sun gama shiryawa suke fita. Saboda haka duk wanda yake da korafi a irin waɗannan abubuwan da aka aikata akan wannan titi na kurna da kwacen, kamar yadda wannan ya faɗi cewa ga abubuwan da suka yi masa kuma ya gane wannan a ciki, mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarnin a fada da bincike, kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu. Muna godiya al'ummar jihar Kano.